A jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka haɗa fake alert na WhatsApp chat. Ka haɗa fake alert ta yadda za ka rikita mutum ko ka gano ka ga mutum ya rikice ya rasa gano wai ya aka kai wannan abu, kuma shi bai magana da kai ba amma kuma ya aka ya gano kana magana da shi. Ta yaya ma zai dinga ganin mamakin abun? So za mu kai tsaye ga bidiyon, amma kafin mu kai ga bidiyon kada ka manta wannan bidiyo mun yi shi ne ba dan wai ya kasance cewa ka cutar da wani ba ko ka yi wani abu, domin gaskiya wannan bidiyo da kuma ko in ce wannan application din zai iya raba aure kai tsaye ba tare da wani bata lokaci ba, saboda gaskiya application din ne dole ba da mamaki ya girgiza mutane, saboda komi zaka ga zahiri yadda kasancewa kai magana ko kuma kai abin nan, saboda zuwa zaka ga komi da komi na WhatsApp da yanda WhatsApp yake da kuma yanda kake abin nan ɗinka. So gaskiya wannan bidiyon ba mi shi bane don ko wani ya ɓata sunan wani ko kuma wani abin da bai kamata ba akan dangane da wannan application din. Saboda haka mun yi shi ne kawai domin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma sanin abin da ba a sani ba, ko wa'inda da wasu ba su sani ba, wasu kuma koda sun sani. Application da nake muku bayani akan shi, za mu je Play Store ne, Google Play Store, kamar haka za mu shige shi. So idan muka shige mu shi za mu danna sacin haka, da mu danna sacin za ka rubuta WhatsApp ganin WhatsApp sai ka rubuta WhatsApp mock. So sai ka danna sacin a nan gwarin, amma fa idan baka danna hakan ba zai iya kai ka wani guri, saboda ba irin shi kadai bane ba, amma dai ka tabbatar da ka rubuta mock din can. Kana rubuta za ka yi sacin. So idan ka lura ga can ya bayyana kanshi tun farko, ga yanin tun farko za ka ga shi nan, ni na riga na ɗauko shi, ga na riga na aje shi a wayata, ya kasance ina da shi. So kamar yanzu haka tunda na riga na bude shi ne, za mu shige shi ne kamar haka a ciki. So kun ga kamar haka ya bude yanzu nan, wasu mutane da na adin, wasu ne nan da ne adin a cikin abin nan ɗina. So amma idan kana so kai abin nan ka tsaya kai nazari da kyau ka gani, za ka danna wurin da ake ɗauko contact ɗin. In ka bincika za ka ga cewa ilai ga guraren nan, ga sunan, ga adin menene create contact, create group, ga nan get contact. So sai abin da ka so ka danna za ka danna a ciki. To yanzu misali kamar gashi in danna wannan get contact ɗin nan, so kun ga su ban option anan, sai in danna kamar akan nan din contact ɗina. So nan duk wanda ya kasance ina da shi nan a cikin Facebook ko kuma yana WhatsApp, in dai yana abin nan, so anan zan gan shi kamar na yanzu. Bari in je in ɗauko wannan misali, bari mu ɗauko wani mu gani wa ya kamata ma mu ɗauko. Bari mu ga. So misali kamar ga wata namba nan mun ɗauko ta, mun ga nan ta zo mana. So kun ga can ta zo today. So yanzu in ina so yanzu in shige ta, kun ga yanan na shige ta, ga can an ce mun online, ko ya kasance online yake. So nan ka kamanta idan ka tashi, saboda guri ne mai rikitarwa a nan guraren. So za ka ga cewa za ka shiga can asalin WhatsApp ɗinka, asali na can. Misali kun ga zami da ka yanzu misali zan rubuta assalam a ciki. So kun ga wannan kibiyar ga sunan sun bambanta, ga na wannan fannin in za ka tura da kuma na kusurwan nan hagu da dama kenan. So yanzu na rubuta assalam, ga nan na danna assalam din, na danna wannan abin din aro din da ya hagu. So ka rika lura da wani abu, ta ina za ka kai chatting ɗinka a ciki, saboda chatting din na rikita mutane akai. So za mu shiga kamar normal WhatsApp haka, kamar WhatsApp haka za mu ga to ina abin da yake. Idan na yi sallama ta yake kasancewa akai, bari mu gani ya bude. So kun ga kamar haka ga yanan ya bude mu, bari mu ga to ta ina message yake shigowa mu gani, sai mu je mu amfani da shi, mu gani cewa ina ni kusurwata take, sannan kuma ina shi wancan kusurwarsa suke waɗanda su yi amfani da shi. Bari mu ga. So yanzu kamar mu shiga wannan. Wow, wayan mata tsaya yawa. So kamar yanzu kun ga gashi nan na abin nan. So sai kasance misali in ina son yanzu in fara duba in yi confirming din ya abin zai kasance,
ko ina so in yi wannan confirm din ga ta ya zan tura sakon, ina na wiki, ina wanda zan tura yake. So sai rubuta assalam a nan gurin. Na ga ina danna assalam, kun ga ya bayyana ga nawunan kenan ko nawu shine wannan. So nasu zai kasance wannan ne na maido ansa kenan. So sai mu je mu koma kan wancan din tunda mun gano cewa hakan ga yanda yake. So kun ga kamar yanzu to kun ganin yanda muka samu matsala in kuka lura, bari mu gani. So kun ga in kuka lura nan guraren kun ga nan ta nan fannin kuka gani, to kaga kun ga kenan shi ya mun sallama anan. So in ina so in maida mai shi da amsa ya kasance in abin nan din shi, ina so in maida mai amsa sai in danna kamar wassalam, ina son in danna wassalam. So kun ga wannan aro din da yake na hannun dama, wannan aro din shi zamu danna kamar haka. Da mun danna shi kun ga can ya tafi, ya kasance na wuke na har ya gan shi za a nuna. kun ga saboda in kun lura ga kibiyoyi nan, kibiyoyin da suke nuna cewa lallai an ga WhatsApp din mutum na chat din shi, baya da makawa da an ga wancan abin to ya gan shi ne kawai. So kun ga ya nuna wassalam kenan. So sai in sa ya kake kun ga sai in danna, kun ga ya ce mun, na ce mai wassalam ya ce min ya kake. So kun ga kullu kafar lura da kyau saboda akwai rikitarwa a guraren nan, zai rikita mutum ta ina ya gane. Sannan ga voice ga kuma hoto in zaka tura, duk abin da zaka yi nan da ya kasance zaka iya yin shi lafiya lau kai amfani da shi yadda ka san na WhatsApp din. Sannan za mu iya zuwa mu maida shi dark mode gaba ɗayan shi, ma mu canza mai tsari duk ya koma dai mu editing din shi gare su nan, da kuma komi dai da kuka sani nan guraren ga nan duka text screenshot ga su nan dark mode ga nan na maida shi irin bakin nan daidai duk na wannan gani. So duk haka za mu bi mai amfani da shi. Sannan ga status in kana so shi ma ka add status duk ga nan wurin ɗauko contact din, ga nan wurin kyamara duk zaka bi ta nan guraren ka abin din shi. Sannan ina so in yi kamar wannan video call, kun ga nan za ta yi min ringin din abin din shi. So nan guraren sai kun lura da wani abu daya, za ku ga can an ɗauki wayata za ku ga can an ɗauki wayata. To amma me za ku ji kamar ba a magana. To abin da yasa ba a magana, ba za su yi magana a nan ciki ba, sakamakon me, saboda kun ga ba asalin WhatsApp bane ba. Sannan shi wannan WhatsApp din yana da abin nan ne, wannan za a hakan ne domin kamar in ka haɗa wata muguntai za ka kira ka ce ka ga iya ɗauka ma kaza da kaza da kaza da kaza, ka bar wancan da tunani a kai. So duk haka zai tsaya ta tunani a kai, ta yaya aka haka ta kasance. Sannan kun ga kiran da na mai nan gwaran, kun ga nan ya bayyana a ciki. So kamar haka za ku yi ta amfani da shi. Sannan nan in ka so kai abubuwa za ka yi bayanin ka rubuta komi a kai, duk abin da ka so ka tsara da kanka za ka tsara. Na ga dama in sa kawai ya kike, ko kuma ka sa kadda ka je ka sake ka zai kai abin da shi abin da bai kamata ba. Don gaskiyar magana zaga wannan application din zai iya raba aure lafiya lau in dai har ba a taka tsantsan akan shi ba, saboda wani zai iya yana jin haushin ka, ita kuma matarka na chatting ko wani abu, to ta nan zai yi amfani ya samu damar da zai je ya maka wani abu. Ya ga dama ma ya tura sakon biyu hoto, da ya tura sakon hoto ya ce in ji ka. Kamar yanzu bar ku gani, kun ga yanzu kamar ga hoton kwamfuta ne, to kun ga zan tura haka yanzu. To kun gani from who, friend ɗinka ko kai za ka tura ko friend ɗinka zai tura, har in sa friend ɗina. To kun ga shi ya turo min wannan sakon, kun gani ga nan na biya turo min wannan sakon. To a haka za ka ba hoton ma budurwar ka ce ta turo ma ɗin, duk za ka iya haɗa wannan abin. To amma fa gaskiyar magana wannan application ɗin tsakani da Allah haɗari gari, ya kamata a bi taka tsantsan, saboda tsakani da Allah kada a zo a yi abin da bai kamata ba, ko kai ka je ka haɗa sharrin da bai kamata ba. An dai san sharri ba kyau gaskiyar magana. So ni dai duk wanda ya babu ruwa na, sannan kuma duk abin da ya faru ni dai ban san komi ba, kawai dai duk abin da kai kan kai ma ni dai na faɗa gaskiya, na yi shi ne kawai don ilmantarwa da kuma ƙarin ilimi namu na abin nan gaskiya kam. So wannan hanyoyin su ne za ka bi ka yi abin ɗinka a ciki, ka haɗa abin nan da ake magana a kai. Za ka bi ka sita shi normal ya kasance da ka san na WhatsApp ɗinka. Sannan masu kamar yanzu kun ga saboda ga tambarin shi nan zai bayyana kamar WhatsApp mu. So masu kamar waɗanda suke da sunan nan app cloner, zai iya zuwa ya ɗauko logon WhatsApp, ya ɗauko komi na WhatsApp ya ɗora mai, saboda app cloner tana canza ma bidiyo ne da icon, tana canza ma application ne icons ɗin shi na fuska, sannan tana canza mai kuma sauran kayayyakin shi ya ga yadda ka san abin nan ɗin shi ne. Kun ga ta nan za ta canza maka su
za ta maida maka su yadda ka san wannan ɗinka akai. So ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa saboda za mu ƙara wajen ƙarfin gwiwa cewa lallai kuna tare da mu. Ku dai kuka manta ku kasance da mu. Mun gode da kasancewa da Movies on TV.